so da ya ba zai wuce ne a kowa da yawo shaka ya gamo da haske kallan abiya so kuma yana da dadi kamar aso sai zuciya da zungi misalin haka kike ya furan tarina jure tafiyar ka sakin gana ga fallike mana mai dar wata wallakin ga sake kike zabo kamar sai na dina alfahari dake nake wanata gashe da irra asalin garinmu mai tarbiya kina cike wuda suna ko zan rasa duke ki samu ne ayin du'a kullum mai dare ne rana Allah ya kiyaye mana hidin bikinmu rana da ashe barci ba zai zo ba muna tara harwa shi ya gari ne baburuwan sha kuma bare abinci kasantuwar mukin ga ita nake so kallan ki sai injina fice a kunci na tambata inda yake na araye a duniyar babani mariji labbazin so akan ki zai na tsaro dan kin wuce ɗan matan ga gari nake da munya aure a cikin gidan da zaki tare ki ai du'a za ta karbuto da sauri kare ni rabba na ya kore ni alƙawari jin dadin ki za na dauke dukan hakiye ni ki za na kare ki mai ki alƙawari gwanata Get mixed.